amma dan arewa ne ku yi yawa
ga Alhaji Bashir ASP ga DPO zamfara karma uwa dubi ko da ba mu san mutum baya sani Allah ya sa alamun kaki lafiya a ba ko koyi suka ce ba su in ba ka ce ba su don ba fito so gidan eh suka ce ba su sai kaddara aujan dan banza shi da aljanu Sama'ila babu Sama'ila sai Hayatu shi da Sakako sai Buhari Shaballa wali shi da karfi shabal sojan kallo mai karfi sojan kallo sai dogon bosu shi da shabal dogon auta sai tunde shi da duka zuwa sai dogon safara shi da namawari babon sha'aike shi da babon yalo dan zuru sai malo shi da shabon adamu dan duci shi da babon dan mutuwa dogon babon mamman dogon mamman shi da ubaidu sha'aike shi da abban sama'ila gobe Allah ya kai muna da damba 13 kenan za a fara damba tun ɗaya uku in Allah ya kai da yadda Allah Allah ya bamu Allah ya bamu rabo sa gobe ji kuma akwai dan daya akwai dan ban ajo ba ai yawa ranan lahadi za a yi dan za a yi ajin dogon mesi akwai dan da za a tsara gobe Allah ya kai yawa insha Allah ɗan dan dai kuma da arewa da gurma da akwai baki Allah ya bamu rabo sa gobe akwai gagarumin taro na jama'a na Alhaji Babangida katukan Babalwa katukan zuwa katukan Babalwa ka ce ai da makwasu ne za a yi da madaburka za a yi da ne rukunin da kai wallahi da gombe su je goshi shagon ma da ya manta aikin sa ya koma su ma ɗaya shagon ma da ya manta aikin sa wani homo na gwata illa billa kawo shi na gombe su kawo shi na zurfi ne kawo shi na zurfi ne rukunin da kai ga gomban nan dogon nasi dogon nasi dogon nasi shagon ka su ne ba kolo rayuwa ko aikin sa kolo rayuwa ko aikin sa kolo rayuwa ko aikin sa mun ne sai mu ko kallo dogon nan dogon nasi shagon ka su ne dogon nasi shagon ka su ne in za ka fadi ka fadi in za a buga a buga wallahi zan muka laba ya dambe wanda zan muka laba ya bata mai wala hobe la gote illa billah sai ku yi minti tara ku yi minti uku a sha ruwa a huta minti daya ka ba bala ko dan banka ne na kai da ba hawo gore yawa kai kuma dogon da ya dan banka ba sha gon da hobe yana ne sannan gobe idan Allah ya kai mu ta ga karfe hudu ga nan ba ina ba za a inda ka yi mai to ko kowa da dindin ko ba gira ga da tare mu aguru mu amana ita ga indiya ta ga ci ci ta ba la wala ya hana ba ya alola da ya Master. Oh, good afternoon. Na gobe Allah ya kai barko ta ga yan sanda Abdullahi barko ta ga yan sanda kuma daga jihar Hadejia sai dogon nasi daga jihar Kano
Let's go.